Ka fito. Munafiki ka fito ka ce yanzu karfe nawa yanzu? Yanzu karfe nawa ko sallar asuba baka je kai ba? Kana mene? Wai ne. Fito! Munafiki fito! Haka muka yi da kai? Ka fito na ce maka! Kai. Amarya. Allah Ubangiji ya miki albarka. Allah ya yi wa iyayenki albarka. Yanzu ne na san na ya aure. Haba. Amma da ka je ka auri abu. Shi ba mazirani ba, shi ba wannan ba. Abin da zaka min kenan? A'a, ca nake ku zauna lafiya wai. Oke, abin da kenan ƙarya ne. Abin da kunya ya ji ƙarya kan zaka kenan ka. Amma ni ce mata nake ku zauna lafiya. Wai ku rike juna da Wace ƙarya zaka min ƙarya na kan abin da kenan ƙarya ne. Ba haka bane. Abin da kunya ya ji ba haka bane uwar gida. Kina ya haka? Alaikum salam. Abokina, na ga gagas. Matar nan ta ci Kai ne munafikin ai kai ne munafikin. Kai ne munafikin ka sa ka je auro wannan yar isa kai ne munafikin ka daure mishi gindi ya je. Kai ne munafikin ai ba sa kake ba. Ina sa Da tantance ma na ba ku na sa kake. Ni ba ta mazarin masoyi na ba kai ba. kinga. To lafiya? Ni da abin da shawara nake badawa? Wake shawara shine ka ba shawara ya auro. To ani duk magana da zamu yi da shawara nake ba. Wake shawara ce? Shawara ce ka sai ya je ya aure shine shawara? To ani shine mu je. Ku ce mu je. La.